Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan channel namu mai suna Yushboy TV. A yau dai mun zo muku da wani ƙauracaccen labari kuma mu ce tsaiko akan abin da aka ma Momi Gombe. Shin su waɗanda suka ce tana wallafa hotunan ta na baɗa a shafukan yada zumunta, shin suna da wani tabbaci, suna da wani hujja ko wani madafa da za su kawo lallai ita ne ta wallafa wannan hotunan, ko kuma suna da wani ƙasaitaccen hujja da za su ce lallai ita ne? Shin idan suna da hoto a yanzu duniyar nan namu ta ɓace da technology, za a iya ɗaukan hotonka a yanke kan naka a sa maka jikin wani. Shin wannan ba za a iya yin wannan ba domin a ga an shafa mata baƙin ciki, an shafa mata baƙin ciki gurin masoyanta? Shin shi wanda bai yi bincike ba, ya duba ya gani, ya tabbatar da wannan abun, ya zo ya wallafa wannan hotunan ta a shafukan ta na sada zumunta? Shin don Allah mutane ku rinƙa dubawa kafin ku yi wani abu. A yanzun nan za a iya ɗaukan kanka a je a sa shi jikin wani. Wannan ba wani ƙaramin abu bane nan a yanzu inda duniyar namu ta ɓaci da technology da kwamfutoci. Shin ina kira da hukumar Kannywood kuma ina neman taimakon su da dan Allah kar su yanke hukunci akan wannan abun. Face sun yi bincike, su bincika su gani shin lallai ita ne ko kuma editing ne aka yi. Shin duniyar nan yanzu za a iya yin editing? Za a iya ɗaukan ka a nan gurin ma kaga an sa ka a London ko kuma kaga an yi wannan abu naka. Dan Allah ina kira da hukumar Kannywood da su yi bincike, su duba wannan abu da aka yi, shin daidai ne ko ƙarya ne? Idan daidai ne a ba mai gaskiya gaskiyarsa. Idan ƙarya ne kuma su suka san hukuncin da za su yi akan wannan abu. Su suka san hukuncin da za su yi akan wannan abu. Ƙarshen labarin namu kenan na yau. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da labarai wanda za mu zo muku da su nan gaba. Mun gode.